Subscribe to the Red Ganin ku ba ya me za ba ka kasan ga iyakis ga masu kyau da wannan na da waya ne ma da ban da waya ga sabon caza ma matsala na gaba ka ya kala kori na ne na ga garin nan gaba dai kowa zai ki dinna a gane ba akwai gonna na karba wurin nan yau ba to wallahi kuma ka san Buhari ya ce mu ma ni kuma wallahi yanzu kun san ina gaba kaga taki ma ya kake lokaci na so kudin taki da iri ma ba samu na siya wallahi to ni ko kudin irin gaba ni sun samu siya idan shuka to wannan ba kai matsala nan ka karba bashi ne ranar naira 100 ka wannan kar ka damu police station har kotu mu da ma da san ba ka dubu da ne wannan ka jira ka kala ware ce ma yanzu taki na yanke hukunci mana ga zan je ko nawa kake so duba ne ko dubu ba wani ko dubu yaushe za a bada ni da kaka ba ni da nake dan kasuwa yaushe nan baka dubu a fahimta ma tuna yani a sake ba me zan baka sai dubu za ka ba dubu iri zan siya ne zan je shi amma da wajewa idan baka dawo mun da kudin nan ba ni ne ba yanzu na kudin ka nawa ne ma wancan na wancan ba ya kare dubu daya yana nan gashi na rubuce a nan ba da dubu daya gashi nan ilu dubu daya ina bin ilu naira dubu daya ga dubu uku yanzu na fara ma dubu uku zan baka dubu 10 ya ba mu sani ba kayan duniya kuma sanu ana bakai ne san kuwa kun kuna yan boko nan yayi kar mu ya kare zan baka